إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da sake haduwa a wannan masallaci mai albarka masallacin Juma'a na Professor Egondu dake anan Sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan yau talata 18 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina muna dan cikin suratul Luqman jiya mun tsaya aya ta 15 yau na so Allah ramu karanto mu daga aya ta 14 wa wasainal insana biwalidayhi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون jiya mun tsaya a wayannan ayoyin muna magana game da biyayya ga iyaye da kuma alaka tsakanin iyaye da ƴaƴa a jiya mun faɗi wasu abubuwa da su suke sa sabani a wannan lokacin tsakanin iyaye da kuma ƴaƴa asali shine ƴaƴa suwa iyayen su ladabi da biyayya dan shi duk lokacin da wani rikici ya taso ko aka zo wajen sulhu laƙan muna ba ƴaƴa rashin gaskiya ne daga farko sai dai daga baya a lugar da mahaifi musamman in yaro shi baya nan cewa to kai ma fa ga inda ya kamata ka gyara amma dai gaban yaro ko da yaushe ana nuna mai shi ne ba daidai ba domin ya gyara kuma alhamdulillahi nan wurin mu muna da al'ada ta kwarai cikin al'adun da gare mu na kwarai akwai yi ma iyaye ladabi da biyayya yadda muke biye iyayenmu to yafi dacewa da Qur'ani da hadisi bisa ga yadda ake wasu wajaje saboda anan muna ba iyaye wasu abubuwa da ma a musulunci ko ba a ba su wannan haƙin ba dole bane amma al'adar mu nan ta gudana cewa a ba su wannan haƙin misali a musulunci idan namiji zai aure ba dole sai iyaye ne sun sani ba sharadi bane namiji baya buƙatar wali a musulunci an ce rukunin aure namiji na iya zuwa a ce ina mai neman aure ya ce gani to amma anan saboda kunya da muke da shi da al'adar kwarai sai dai mutun ya tura wani wan baba ne ko ƙarin baba ne ko abokin baba ne kuma da kyar a samu wani yayi aure nan ba da sanin mahaifi ne ba wanda ke wani al'ada ce mai kyawo wannan yana nuna da muke girmama iyayen kuma hakan ya dace kuma hakan ba laifi bane Qur'ani shi ma kamar yadda muka jijiya yayi ta muna wasiya da iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta muna wasiya da iyaye a wannan aya Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi mun yi ma dan adam wasici da mahaifa ne guda biyu hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin kun ga nan cewa bi walidayhi daka ya nuna cewa babu single mothers ba su da asali cikin Qur'ani mace ta ce ita dai uwa ita uba daka yanzu wani dabi'a da ta shigo da babu ta a kudancin Najeriya yanzu ta fara kawo kudancin Najeriya asali ta taso daga Turai mace sai a hure mata kunne cewa kake yadda da aure akwai wahal suwa kawai ki haifi danki ke dai ki kula da shi haka Qur'ani bai jada wannan ba a shi duk inda ayoyin da ke magana wa inda muka kawo jiya da suratul ahqaf habba qara du walidaini walidayhi suke cewa duk iyaye guda biyu ne daka concept na single mothers Qur'ani bai jada shi ba musulunci bai jada shi ba ya kasance ke ya uwa ke ya uba yaro ba a san uba ne ba gaba ɗaya baki damu ba wannan da Hausa shi ake cewa mai na kwarai original kaga ai ne kuka fadi haka sunan yake to kaga a musulunci ba babu shi ba a yadda da shi ba ba a yadda da irin wannan ba
duka wasanin insana bi walidayhi sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin kamar yadda yake a cikin suratul ahqafi da nan ma Allah ya ambaci mahaifiya ya bata muhimmanci ba ma so daya ba Allah ya ambaci mahaifiya cikin qur'ani cikin wannan aya ku tsaya ku je da Allah ya ce sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin mahaifiyar shi ta doke shi wahala akan wahala kamar yadda ga muku jiya ciki yana ƙara girma yana ƙara nauyi abuna ƙara nauyi yana ƙara wahala kuma yana ƙara bada matsala wa fisaluhu fi amaini sannan ta yaye shi cikin shekara biyu wake yayewa kuma wake doka cikin ciki kun ga waje nawa kenan biyu ko to kafin shi akwai wani waje daya da Allah ya ce wasainal insana bi walidayhi Allah ya ce mun yi wasiya mu dan adam da walidayhi da mahaifansa da larabci ana ce mahaifi walid da hausa ana ce mai mahaifi kuma dukkanin shi majaz ne ba dai bane namiji na haihuwa to kaga ba mahaifi ba da kenan baya haihuwa mahaifi ana samu ne daga haihuwa walid ana samu ne daga wilada amma saboda a nuna maka cikin mahaifanka wanda yafi muhimmanci sai aka kira su biyu sai a ce walidai ne mahaifa guda biyu wanda suka haife ka bancin hakikatan mahaifiya ita dai ta haihuwa mace ita dai ka haihuwa namiji baya haihuwa duk lokacin da abubu suka hadu ana rinja yadda wanda yafi karfi nushi duk cikin qur'anin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu nan maza da mata sun shiga ciki gaba daya amma lamirin yana zuwa ne kawai nan maza ya kuwe ne kuka yi imani ba cewa ya ayyuhal lati sai a ce ya ayyuhal ladina bacin mata na ciki an al'adance a rinja yadda maza akan mata amma wajen haihuwa wajen iyayenka sai aka rinja yadda mace sai aka ce mahaifa wanda su biyu suka haife ka bacin guda ɗai ta haife ka mace ce sai aka yi amfani da namijin ma aka mantattar da shi aka mai sai mace domin a nuna muhimmancin haihuwa da kuma cewa haihuwa ita ta yi sanadiyar yake da kima shi ma don haka haihuwa ita ta yi sanadiyar a girmama su don haka sai a ce walidai ihsana sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin sai Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini yaye shi cikin shekara biyu in ka hada wannan ayar da ayar dake cikin suratul ahqafi wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara kaga Allah ya ce da haihuwa tai da yaye shi wata 30 nan kuma Allah ya ce yaye shi shekara biyu wata nawa kenan wata 24 wata 24 in ka cire cikin wata 30 saura wata nawa shidda malamai suka ce wannan shine muddat ciki idan mutun ya haifi ya aure mace ta cika wata 6 ta haihu gida ne to a musulunci ana tabbatar mai da saboda me saboda wayannan ayoyin guda biyu a waccan aya Allah ya ce da dokar ciki ne da yaye shi wata 30 a wannan ayar kuma sai Allah ya ce yaye shi dai wata 24 shekara biyu don haka me ya rage cikin wata 30 wata 6 shine karancin ciki wannan ayoyin guda biyu ake hadawa a doki karancin ciki don haka macin da ta yi aure ta haihu kafin wata 6 to dan ba na mai gidan bane ma namijin bane wata 5 ta yi ta haihu wata 4 ta yi ta haihu sai a ce ba da ne bane amma ta yi wata 6 ta yi wata 7 to duk wannan qur'ani ya tabbatar da ana iya haihuwa in hada wayannan ayoyin guda biyu ya tabbatar da ana iya haihuwa da wata 6 sai Allah ya ce anishkurli wali walidayka ka gode mini ka gode ma mahaifanka ashkur in aka yi magana da shukur to yana da bambanci da hamd wani lokaci alhamdu yafi ashkuru wani lokaci ashkuru yafi alhamdu inda alhamdu yafi ashkuru shine alhamdu wanda ya cincinci a gode mai ko bai ma komi ba ko ba da kai yake ba shi gode mai akai nashi da Allah ta shigo da Qur'ani sai ce alhamdulillahi dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah ko Allah ya yi ka kuturu ko Allah ya yi ka makahu ko Allah ya yi ka talaka ko ya kashe maka dan karen na alhamdulillahi ita alhamdulillah ko kana bakin kura nashi annabi ya koya mana idan ana cikin yanayi da babu kyau sai a ce alhamdulillahi ala kulli halin shi alhamdulillahi shi ala kulli halin ne ko ba da kai aka magana ba kawai zaka ce alhamdulillahi ita godiya ce wanda Allah ya cincince ta tun ka hanyar halicce ka bale maka wata ni'ima Allah ya cincince ta ko bai yi ka ba Allah ko bai yi dan adam ba bai yi mala'iku ba bai yi aljannu ba bai yi sama ba bai yi kasa ba Allah ko bai yi komai bai yi halitta ba alhamdulillahi godiya ta tabbatar ma Allah a tanan to alhamdu tafi ashkuru umuman shi ashkuru yana kayyadewa da wanda ya yi mani imani in sai an yi maka wani abu kake godewa don ka gode ma Allah da shi ya halicce ka ka gode ma mahaifanka da su suka samar da kai suka yi wannan wahalar don shi Allah ya ce anishkuli wali walidayka
don shi idan mutum yazo ya baka wannan biron ba za ka ce mai hamdan ba sai ka ce mai mai shukran saboda mai yayi maka wata yayi maka wata ni'ima in mutum ya doko ya doki abu ya baka sai ka ce mai shukran wata ana cewa shukran ne shukran kalmar tana nuna cewa wani yayi min wani abu don haka wata ni'ima kai min nake gode ma tsafanin hamd babu wanda ake gode masa sai Allah da alhamdu shine alhamdulillahi rabbil alamin da Allah ya kashe kowa lahul amdu fil ula wal akhira tun kafin ahalci kowa da bayan an kowa ya mutu dukannin shi Allah shi yake da gudanar shi ya cincinta ne ba don yayi wani abu ake ce mai alhamdu ba sabani ashukuru saboda ni'imomin da yayi muna ne ake cewa ashukuru shi ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum kaga shukr azidannakum zan kara muku ya nuna kenan me yayi already yayi muku ni'ima don shi yace la in shakartum me kuka gode don haka sai Allah ya ce an shukurli ku gode mini wa ka gode mini wali walidayka da mahaifanka domin mahaifa sun yi maka abubuwa da yawa mahaifa bance haihuwa da tarbiyya da reno da kula da kai duk na ba ku labarin wanda yazo inda Abdullahi bin Abbas yace na dauko mahaifiyata daga Iraki bisa wuyana anan bisa kafaduna anan take kashi nan take fitsari na biya ta hakkin ta yace a'a domin kai mata ta fadaukarka kana mata kashi kana mata fitsari tana fatar ka girma kai kuma yanzu ba fatar kake ta girma ba don haka anishkurli wali walidayka ka gode min ni da mahaifanka ilayyal masir zuwa gare ni ne za ku komo da kai da mahaifan sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun idan kuka yi suka yi jayayya da kai naka yi shirka abinda baka da ilmi fala tuqihuma kada kai musu da'a in ka diba qur'ani waje biyu ya ficewa a wa iyaye da'a wata ya ce wa iyaye da'a amma sai fi kula da wajaje guda biyu na farko inda aka samu sabanin ra'ayi wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuqihuma na biyu kuma idan suka tsufa in ɗayan su ya gim aukilahuma fala taqullahuma uffin wala tanharhuma ya farko aya yake a farko wannan magana ba haka zaka buka ba aha واحفظهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma idan sun tsufa ɗayan su ya samu tsufa ko kuma duk su biyu suka samu tsufa inda kake don haka wanda ya tsufa yana buƙatar kulawa faida non cikin abinda ni faɗi jiya sabanin da ake samu tsakanin mahaifa da ƴaƴa in ya nuna mahaifan sun tsufa sun zama akwai generation gap akwai gap tsakaninka da su wanda ya tsufa ba raunin jiki ɗaya gare ba hatta da kwakwalwa ta tana rauni saboda mai saboda baya iya fahimtar wannan zamanin kamar yadda muku bayani yanzu mahaifi da ya kai shekara 80 ya kai shekara 90 ba zai fahimci daidai abinda ake ciki ba yanzu ba zai fahimci wasu abubuwa da ɗane a ce na ɗan shekara 30 yana da ɗan shekara 25 to dole a dinga samun sabani to a wannan lokacin da ake samun sabani Allah bai ce ka bi shi akan sabanin ba cewa abinda ya aza ka gare shi ba daidai ba ne kawai ka bi sai aka bada misali da babban abin da zai umurta ka wanda ba daidai ba sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun idan suka yi jayayya da kai kai min shirka abin da baka da ilmi wannan shine babban rashin yin daidai to ba shi kadai ba ko ba shirka da Allah ba da mahaifinka zai ce ka shagiya da mahaifinka zai ce ka yi zage-zage da mahaifinka zai ce ka daki wani wanda bai ji ba bai gani ba duk wani abu da zai umurta ka wanda ba daidai ba wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun babban ne aka faɗi kai in mahaifinka zai ce ka yi wani abu wanda zai cutar da kai ko ba wani zai cutar suwa ba ko wanda ka gabata fita to dukkanin shi ba Allah bai ce ka yi ba amma mi yace sai yace wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa fala tuqihuma kada kai musu da'a akan haka amma mai wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa kai musu mu'amala a nan duniya mu'amala ta kwarai ka ga ya mai dalilin da yasa kai ba za ka yi ba ka lura da shi ka fahimtar da shi don shi cikin shawarar da ake bai idan mahaifanka suka kasance ba su fahimta ka ga wani lamari na duniya da kai ka san kai ko lamarin addini ne da kai ka san kai abisa gaskiya amma mahaifanka ba za su fahimci wannan ba to hikima shine ka boye musu ya kasance ba sai sun sani ba shi mahaifinka kullum abin da yake so ka dinga saudan kalin turawa daga Jos
kai kuma kina da kudin da zaka dinga kawo tanka hetro daga Port Harcourt inda ake kawo wuta kuma ka tabbata wannan business din yafi wancan to kai gidan manka kai ka boye mai ba sai ya sani ba saboda in ya sani rai ne zai baci kuma abin da yake so ya aza ka gare shi kila faduwa ake ko sana'a gwari yake so ya aza ka gare ta ko kazai wanda yake kai ka san ba ita ce daidai ba to kuma in ya sani za ku samu clash to boye mai akai don haka yana da kyawo mutane su fahimci haka da wannan da kuma in ka shiga damuwa mutane cikin rashin ladabi da hukuk da suke wa iyayensu sai mutum ya shiga damuwa ga abin da ya san mahaifa ne ba su iya fise shi sai ya je ya gaya musu ba daidai ba ne in ka je ka gaya mai wani ya kai shekara 60 wani ya kai shekara 70 yana da hawan jini sai hawan jini ne ya tashi wata sai ai 20 in ka shiga matsalar rayuwa da ka san mahaifinka baya iya fidda kai mahaifiyarka ba ta iya fidda kai kuma in sun jiya za su shiga damuwa to rashin ladabi ne ka je ka gaya musu domin zaka sa su damuwa a banza a rufe kai musamman in namiji kake kana kai wani ƙarfi wata manzila da kai kana iya fidda kanka wata matsala ko kuma ka cincinta ka shiga wata matsala su ka san matsala nawa suka shiga wanda ya samu matsala da mata ta sai ya je inda mahaifiya ta ya gaya mata kaga ba daidai bane can ta shiga matsala ta shiga damuwa kila hawan jinin ta ya tashi ko ya je inda mahaifi ne ya matsala mahaifinka yana da mata da yayi ta manage din ta har aka haife ta har kai wayo bai taba gaya maka ga abin da ake cike ba kai bai kamata naka mata ka kasa manage din ta ba sai ka kira mahaifinka ka gaya mai ko ka kira mahaifiyarka ka gaya mai in suka ce a raba aure kuma sai a shiga matsala kai ta shiga matsala kai ta gadin laifin su bayan kai laifinka ne kai ma haka bai kamata cewa in ki shiga matsalar gidan aure wanda kike iya solving ba matsala karama ya kasance sai kin kira mahaifiyarka ko mahaifinki kin gaya mai domin me domin su suna rinjayar da so a da ana rinjayar da so akan hankali akan abin da daidai ke kina iya hankaltowa lokacin da mijinki yayi miki da dadi kin boye baki gaya musu ba lokacin da yayi miki da dadi kin boye baki gaya musu ba lokacin da yayi miki da dadi kin boye baki gaya musu ba lokacin da yayi miki ba dai daidai ba kin gaya musu su ba su san fari ne ba baki ne suka sani baka in suka waiwayo suka ki gaya musu so uku bayan ke boye kyau abin da yayi miki mai kyau so tara baka su uku dai sun ka sani sai su doki fushi ke kuma kin san tara sai ki saba musu kin ga yanzu ke kin saba musu saba biyu kika yi musu kin saba musu na farko da ki gaya musu abin da ya bata musu rai sannan sun doki decision kin koma saba ma wannan decision din wanda ba haka yake kamata ba tunda farko inda kin boye kai ma namiji akwai mazan da nan take akai kai inda mahaifiya tai matsala ke shiga tsakanin ne da mata tai wai kawai ya je ya hada baba ba tai ita kuma mace ta hasala kuma sai kasance irin mamar da ita ka yankewa ce ta ce ga yadda za a yi sai ya ci shiga damuwa to mi kai ka dauki matsalar matarka ka kai ma mahaifiyarka duk uku ne rashin ladabi ne wasu matsaloli da kai da abokaninka bai kamata mahaifinka ya ji ba ko mahaifiyarka matsaloli da kai da abokan kasuwancinka haka duniyar take kowa yana da tashin matsala to taka ka je ka gaya ma mahaifinka gara ma wata ranka gaya ma wani abokinka wanda shi ya taba shiga irin wannan matsalar shine dan zamani irin kai ya gaya maka hanyoyin da ake fita mahaifa su ana neman addu'a ne gare su kana gaya musu ina dan fuskantar wasu abubuwa ku yi min addu'a amma dole sai ka bude musu ba in za su ganin laifin wannan abokin naka da abokin kasuwancinka da wannan mai gidan naka je yayi ta baka kaya kana cin riba ganin kusa ba yan matsala kawai sai kai kara ce ga mahaifanka sai su ga baki ne sai su ga ba haka ake lamari ba duk in kana namiji musamman to kana kai lokacin da kai ka isa ka dauki matsaloli ba sai ka dauki matsalolin ka kai ga tsoho dan shekara 60 ba dan shekara 70 tsohuwa in shekara 70 dan shekara 80 ba da ko da suna da hawan jini sai ka kara musu matsaloli wannan yana daya daga cikin saba ma iyaye da ake na zamani ba a kula ba amma ana neman addu'ar su ana neman sa albarkar su ba dole sai ka bude mai duk samun ka ba ya sani wani mahaifi idan ya san samun ka duka zai dinga lafta maka haraji ne wanda baka ya duka sai ta samu matsala to in kana da irin wannan mahaifi kaka ga mai duk samun ka ba daidai bane domin zaka ga ya mai ya aza maka haraji da baka ya duka ku ta fada a dawo ai ta rijima ya kasance yanzu kai mai sabawa ta kwarai amma ka nuna mai gogoro abinda hankali ne yake duka in abin da hankali ne doka sai ya umurce ka da abin da kaka iyawa sai kai sai a tashi lafiya yayi ma addu'a Allah ya sa ma albarka ana tafiya lafiya lau yaka duk wannan abubuwa ne da mun sha gani suke hada fada tsakanin mahaifi da mahaifi da da tsakanin mahaifiya da da tsakanin mahaifa da da kana gaya musu abubuwan da bai kamata su ji ba abubuwa kake gaya musu masu faranta musu rai game da kai sai a kwashe lafiya sai Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya kai bi hanya wanda suka komo zuwa gare ni suka mai da lamarin su zuwa gare ni ita zakabi
don haka yanzu al'amarin addini ba hanyar mahaifinka kake bi ba, biya hanyar mahaifa al'amarin addini ba daidai bane, musamman in mahaifan suna kuskure. Allah ya haikoto muna kafirai, mu suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. To wannan Allah ya fade shi ne akan suka, cewa ne ke cewa hanyar mahaifanmu za mu bi, ga addini ba hanyar mahaifa ake bi ba. Abinda ake bi, wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wa'anda suka maida lamarinsu gare mu. In akwai abokin babanka shi yafi babanka addini, to hanyar abokin babanka za ka bi. In akwai kanin babanka ko wan babanka ko makwabcin babanka, in akwai wani wanda bai da alaka da babanka malaminka ne, a addini yafi babanka, zama a hanyar kwarai ba za ka bi hanyar babanka ba, sai dai ka bi wattabi sabila man anaba ilayya. Domin wa'anda suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin, Allah suka suyayye ba a biyan mahaifa idan iske su akan bata, amma dai wannan bai hana ai musu mu'amala ta kwarai. Thumma ilayya marji'ukum, sanan da ku da man anaba ilayya da mahaifanku duk gare ni za ku komawa, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai in ba ku labarin abinda kuka sance kuna aikatawa. Mun ce wannan akan kauli mafi inganci, jumla itiradhiya ce, watan ba cikin wasiyar Luqmanu bane. Shi Luqmanu yayi wasiya ta farko, kada a yi shirka da Allah, kada a hada komai da Allah, sai Allah yayi tukuici da cewa shi kuma abin mahaifa, tun daga mahaifi yanzu yana ba ɗane shawarar cewa kada kai shirka, kai shirka da kowa, kada ka hada kowa da Allah. Ni kuma nace abi mahaifa. Wasiyar Luqman ta biyu sai ta ci gaba, ya bunayya innaha ga shawara ta biyu mai alaka da shawara ta ɗaya, alaka mai ƙarfi. Sai Allah ya ce, Luqman ya ce, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana wanda nake so, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, ka sani fa in ya kasance ƙwarar burburwa, ko da ƙwarar burburwa ne, fatakun fi sakhratin, ta kasance a cikin wani babban dutse, aw fi samawati, ko aka jefa ta a sama, aw fil ardi, ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita. Di shawara ta yi ta farko, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, ya kai ɗana kada kai shirka da Allah, shirka zalunci ne babba. Yanzu mafi girman zalunci, mafi girman yi ba daidai ba, mafi girman saƙon Allah, mafi girman ɓanna shine me? Shine shirka. Mafi ƙaranci shine ƙwarar burburwa da ba a gani, sai ya zo mai da ita. Haka ka san Allah, shirka, yi mai shirka shine babba, sannan zalunci ko da ƙwarar burburwa ne, shi ma Allah ya san da shi, kuma zai hukunce da shi. Haka abinda a tsakani, kai ka kiyaye abinda a tsakani. An faɗi mafi girma, an faɗi mafi ƙanƙanta, ƙwarar burburwa. Idan aka auna scale, aka sa kaya nan, aka sa kayan nan, scale ya zama daidai, kayan da annan gram 500, kayan da annan gram 500, kayan da annan kilogram 500, kayan da annan kilogram 500, scale yayi balance, aka dauko habbata khardalin, ƙwarar burburwa, ya aka sa anan, scale ba zai canza ba, har yanzu yana ne yadda yake nauyin, saboda bata da nauyin komai, bata kirga komai. Sai aka ce, to ko ita ma Allah ya santa, kuma zai zo da ita. Ta kware ce, ko mummuna ne kai, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ko da ƙwarar azzara ne na alkhairi kai za ka gani, ko da ƙwarar azzara ne na shari za ka gani. Mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan, mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha, wa wajadu ma hadhiran amilu hadhiran wa la yuzlimu rabbuka ahada. Qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, littahi da ake rubuta ayyukan ranar alkiyama baya barin karamin aiki ko babban aiki, shine mithqala dharratin khairan mithqala dharratin sharran, shine innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin, ko da ƙwarar burburwa ce ta kasance cikin wani babban dutse, aw fi samawati, ko ta kasance a sama, aw fil ardi, ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita. Inna Allaha latifun, Allah mai taushi ne ga lamari, ne yana tausasawa, kuma khabirun, Allah mai tsananin labari ne, don shi yake sanin ƙwarar burburwa inda take, ya zo da ita.
kaga uba ya koya ma dane wannan yana nuna me yana koya na koya mai accountability yau abinda muka rasa kenan no rashin sanin haka shike sa wani yayi shugaban kasa ya saci kudin mu wani yayi minister ya saci kudin mu wani senator ya saci kudin mu wani gwamna ya saci kudin mu wani commissioner wani abashi inda aka bashi da an koya mai haka tun yana karami an koya mai cewa kuma irin wannan yana amfani mutanen da ake koya mu irin wannan suna kanana ya kasance sun samu iyaye na kwarai da ke musu wannan tarbiya ya kasance sun samu mallamai na kwarai da ke musu tarbiya suka taso mutanen kirki don shi sahabban manzon Allah suka taso mafifitan mutane don shi tabi'ai suka taso mafifitan mutane domin sun samu sahabbai da suka yi musu tarbiya don haka yana cikin abin da ya kamata a yi ma mutane tarbiya da shi su san cewa duk abin da ka doka na mutane duk zaluncin da kai ko kwara azzara ne zai zo maka ranar alkiyama zaka gare kuma aiki alkhairi da kai ko karami ne baka bukatar sai an sanka in kai ma Allah wani aiki alkhairi ko a nuna ka a Sunna TV ko a nuna ka a Africa TV ko a nuna ka a RTB ko a nuna ka a social media ko a ki nuna ka Allah ya sani kuma Allah zai zo da shi wa rusulan qad qasasnahum ilaika wa rusul alayka wa rusulan lam naqsusum alayka akwai wasu manzanni da Allah bai ma fada ma annabi labarin shi amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da su ba amma duk da haka nan Allah ya san su ya aiko su kuma Allah zai musu zai saka musu da alkhairi akan abubuwan da suka yi doka yana da kyau a koya mutane wannan tun suna yan kanana a koya musu mas'uliyya a doka a koya musu sanin cewa duk abin da kai ko mi karanta tai ko mi girma ne Allah zai zo da shi ranar alkiyama lalacewa da muke da ita corruption rashin sanin haka ne rashin gina wannan ne a cikin zukatanmu rashin gina wannan ne a cikin makarantunmu a da an ba mu labari shekara 40 da suka wuce idan mutun ya saci kudin gwamnati ya sai mota bai iya hawan motar nan saboda me ba saboda gwamnati ka ta kama shi ba shekara 40 da suka wuce babu EFCC babu ICPC babu wannan anti corruption agencies duka amma me yasa saboda mutanen gari yake jin kunya a ce commissioner ɗaya yi ji motar da yake hawa a ce mukami kaza ya rika minister ɗaya amma ji motar da yake hawa yau saboda rashin samun wannan tarbiya idan ka kai ga duke gwamnati baka sata ba su talakawan ka zagin ka su ce matsiyaci gage haka suke cewa matsiyaci gage yanzu a ce kana da Corolla LE sai gwamna ya doke kai ma commissioner ai shekara 8 da kai ka dawo kana hawo Corolla LE shi talakan ka zagin ka misa baka zo ka zaluce ne ba haka zai zagin ka amma wannan matsiyaci ne an sa shi ya hito da wannan to kaga duk wannan rashin jama'a su san mi ya kamata ne kamata ya jama'a ya kasance ana jin tsoron su yan an saci dukiyar su yanzu wanda ya saci dukiyar gina gida babu mai jin tsoron ya gina gida mafi kyawu babu mai jin tsoron ya sai mota mafi kyawu cikin dukiyar talakawan kuma su bi shi suna mai sabbe ne don rashin tarbiya ne tun farko rashin sanin mi ya kamata rashin sanin cewa akwai mas'uliyya ranar alkiyama akwai accountability sai ka tsaya gaban Allah ka fadi komai da komai komai ka doka sai ka zo da shi wannan shine wasiyyar Luqman ta biyu wanda yake tana da alaka da wasiyya ta daya in ka kula da wasiyya ta daya da wasiyya ta biyu dukkanin su abubuwa ne na zuciya aikin zuciya ne shirka da Allah kada kai ba shirka da Allah ba aikin da wahala kai bane kai tawakkuli ga Allah ka kadaita Allah da bauta ka yadda bai haifa ba ba haifai ba ka yadda shi yayi halittu ka yadda shi ke da sama da ƙasa ka yadda shi ke da sunayen kwarai da siffofi madaukaka shine tauhidi in zaka rokar rokai in zaka maida lamari ka mai suwa gare shi kasancewa in kai abu mai kyau da wanda ba kyau duk ana rubutawa karami ne ko babba wannan duk aikin zuciya ne sai ci gaba da juya mai zuwa ga ayyuka na gabbai sai ce mai mi ya bunayya ya bunayya aqimus salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur wasiya ta uku sai Luqman al-Hakim ya koma yana bada wasiya ga ayyuka na gabbai tunda dama sai an gina ayyuka na zuciya ta yadda sana'a zo ayi iki na gabbai kamar ne sha ga ya muku da Qur'ani ya karram muna yadda hadisan manzon Allah yadda musulunci ya koya muna ayyuka na gabbai ba su da amfani in ba a samu na zuciya ba mutum da bai yadda Allah kadai yake bauta ma ko yayi sallah ko yayi sadaka ko yayi haji ko yayi azumi bai amfani ne lahira doka in zuciya ta gyaru idza salu had salu al jasadu kulluhu idan zuciya ta gyaru sana'a dawo ayyukan gabbai kuma cikin ayyukan gabbai ba wanda ya kai muhimmancin sallah don shi da za a fara da ita ake farawa sai ce ya bunayya ya kai dana wanda nake so aqimis salata ka tsayi da sallah doka ita ce mafi muhimmanci cikin ayyukan gabbai ita Luqman ya fara da ita a aiki na hudu sai ya ce wa amur bil ma'rufi wasi aiki na uku kai wasiya ta uku wasiya ta hudu wa amur bil ma'rufi
kayi umurni da abin kwarai, kayi umurni da abin kwarai, ayyuka na kwarai, kayi umurni da ayi sallah, kayi umurni da ayi azumi, kayi umurni da duk abin da Allah ya umurni da shi shine al-ma'ruf. Wanha anil munkar, kayi hani daga abin kyama, duk abin da shari'a ta hana, tace babu kyawu. Ita ce wasiya tai ta biyar, ta shidda, wasbir ala ma asabaka. Su kuma wannan haka suke tafe tare suke ko da shi cikin Qur'ani, kayi hakuri da abin da ya same ka. Indai zaka yi wa'azi ka ce jama'a ku kyautata ma iyayenku, jama'a kada ku yi ma iyayenku rashin ladabi, kaga kayi umurni da abin alkwarai, kayi hani da abin ki, to mutane cuta ma za su yi. Don haka sai Allah ya ce wasbir ala ma asabaka, kayi hakuri da abin da ke samun ka ta hanyar wa'azi. Wani kawai ana kiya da shi don yana wa'azi, don shi kuke gani mutumin da yake wa'azi da yake karantarwa idan yayi kuskure daya duk social media sai ta cike, har wanda kullun duk duniya kuskure yake, amma yanzu ya samu kuskure daya na wane. Saboda me? Saboda irin shi wai ba cika samun kuskure gare shi ba. Mutumin da shi kullun waka daya ka azawa ko waka yake koyarwa a social media, shi babu mai taba shi, kullun cikin lafiya lau yake. Amma wanda ke cewa ku yi daidai, ku nisanci abin da ba daidai ba, ku yi kaza, radda aka samu wani abu da daya ko dai ba daidan ba, ko kuma wanda ake iya fassarawa ba daidai ba, wanda shi ijtihadi yayi yana ganin ne daidai, wani kuma ya ijtihadi ya saba mai shikenan, sai ayo mai cha. Saboda me? Saboda kowa yana jin haushi ne domin yana cewa ku yi, yana cewa ku daina. Shi mai wa'azi, mai koyarwa, kamar mai fararin tufafi, kamar fararin tufafi ne da datti ya same su yanzu nan take ake ganewa, amma bakakin tuhahi brown tufafi waye sai zan dauda karin karfi wanda bai sani ba, ka wanka babu mai ganewa. Saboda shi da ba kalar dauda ce, amma wanda yake kalar haske ce, to shi ake ta farma. Don shi da Luqman yace ma dane wasiya ta hudu, yace mai wa amra bil ma'rufi, kai umurni da abin kwarai, kai umurni da abin kyakkyawa, wanha anil munkari, kai hani daga abin kyama, sai yace wasbir ala ma asabaka. Haka Allah ya saukar da sura guda ta yi muna wannan. Allah yace bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr, Allah yace yana rantsuwa da lokaci, lalle dan adam yana cikin hasara. Sai yace mai illal ladina amanu, sai wa'in suka yi imani, wa amilu salihati, illal ladina amanu shine nan, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Sai yace wa amilu salihati shine nan, wa aqimis salata shine nan, ka tsaya da sallah. Sai wanda suka yi imani suka yi aikin kwarai, sai Allah ya ce wa tawasau bil haqqi shine, wa amur bil ma'rufi wa nahy anil munkari, kuwa junan ku wasiya da gaskiya. Sai Allah ya ce mai wa tawasau bis sabri, da haƙƙi ta zo sabrin hannun ta. Indai ka ce ka tsaya akan gaskiya, ko ka ce wa mutane su yi gaskiya, to kai aka fi tsanuwa, kai aka fi ganin ba na kwarai kake ba, kai aka fi ganin don duniya kake yi, kai aka fi ganin don kaza, duk wanda ya ɗauki shara tai kai yaka azama. Domin me? Domin kai ka umurni mutane su yi kyakkyawa, kai ka hani su yi abin kyama. Don haka sai kai hakuri. Imam Shafi'i ya ce da Allah bai saukar da kowace sura ba sai wannan sura wal asr da ta ishi mutane, saboda cikinta ya yi musu magana duk abin da ya kamata su yi imani, su yi aikin kwarai, su yi umurni ga aikin kwarai, sannan su yi haƙuri, wasabru alal azafihi. Don shi Muhammad bin Abdulwahab ya kawo abubuwa guda hudu, ko ya ce abin da ke wajaba ga musulmi shine al-iman wal-amalu bihi wadda'awatu ilaihi wasabru alal azafihi. Ya ce wadalilu ala zalika, sai ya kawo suratul asr a cikin littafi ne mai amfani mai albarka usulul thalatha. Don haka wa'innan abubuwan tare suke. Indai ka yi wa'azi, to sai ka yi haƙuri da abin da zai samun ka. Inna zalika, yin haka, yin sallah da yin umurni da kyakkyawa, da hani daga mummuna, da yin haƙuri da haka, min azmil umur, yana cikin manya-manyan lamura wanda ba kowa ke iya yin su ba, ba kowa ke iya dagewa a sallah ba. Wani yana sallah amma baya wa'azi, wani in yayi wa'azi to ba kowa ke iya haƙurin abin da ake ba. Don haka in yana wa'azi ka zagaye zai maka zagi biyu, in kana wa'azi ka taɓa zai taɓa ka, ko zai wuce iyaka. To abin da ake so ya yi maka, ka yi haƙuri, ka kauda kai, yadda Sheikh Abubakar Gumi ya yi ta yi, ko ake ta ba mu labari, yana wa'azi wani ya zo ya ce mai kaka hirta, ya yi kalmar shahada ya ce yanzu fa, sai wancan ya shiga nadama. Dole da nadama zai shiga, saboda ba tsaya zai yi dukkan hirta ba, to kai da gidanku da waye, ba haka Sheikh Abubakar Gumi ke yi ba. Sheikh Abubakar Gumi ya matsala irin wannan, ya yi wa'azi, ya yi karantarwa, kuma ya yi haƙuri ga abin da ya same shi, har ya kai cewa ana buga misali da shi a ko'ina, ana buga misali da shi. Sannan irin wannan wasbir alama a sabaka shi ne haƙuri kala na uku, wanda shi ya fi wahala.
hakuri ya kasu kashi uku kamar da Shehul Islam Ibn Taymiyyah yace Shehul Islam Ibn Taymiyyah littafi da yake cewa Al-Qa'ida fi Sabri mai mutukan muhimmanci ne wuce shafi 15-16 ba dan karamin littafi ne haka kuma yana nan cikin majmu'atul fatawa watan ga'ida ce mai magana game da hakuri kamar yadda aka hakuri bai zuwa baka zan kana ta wasa da dariya ce kai hakuri na baku labari lokacin ayatul rum wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan cewa bahaushe da yake da hankali yake da dattako idan an yi aure sai ya ce Allah ya baku hakuri domin ya san za a samu sabani to ba in aka ji an ce kai hakuri ko wani ya hakuri to zuciyarka na kuna bai yiwa kana cikin jin dadi an gaya ma magana da a ce kai hakuri wannan ba haka bane no kaka ce ya za a cutar da ni a ce in yi hakuri to dan an san cutar da kai rashin aka ce kai hakuri duk lokacin da aka ce dan adam ya yi hakuri an yi mai ba daidai ba akwai wani aikin wahala don shi hakuri ya kasu kashi uku inda malamai akwai as-sabru ala ta'a mutum ya hakuri akan da'a wannan yafi komai sauki yayi hakuri akan sallah don shi Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati sai ce me wasbir alaiha salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa kun ga wannan ayat ta nuna cewa akwai as-sabru ala ta'a akwai hakuri da ake wajen bautar Allah yanzu ga masallaci ne ya cika da waje dukkanin su in masallaci haka zaka gan sun zo saurayin wa'azi duk zuwa saurayin tafsiri da zuwa sallah asabu ala ta'a ne cikin hakuri shine mafi karanci cikin hakuri shine mafi dan karamin hakuri kai hakuri ka zo tafsiri kai hakuri ka zo masallaci ayi sallah in jumu'a ta yi sai ka gan masallaci cike duk wanda ka gani cike masallaci ne yana da asabru ala ta'a yayi hakuri yazo ya yanzu azumi in ka san yawan musulmin da ke azumi kowa yana asabru ala ta'a yanzu umra ga ta na hammokin akai a social media yawan mutanen da suke zuwa umra yanzu za zaka je ka iske yawan mutanen da ke zuwa umra cike in an tashi hajji cike duk asabru ala ta'a ne amma dukkanin su ne ba su ƙarya dukkanin su ne ba su giba dukkanin su ne na ke sata takalmi mafi yawa ba masallaci ba dukkanin su ne ba sata mashin ba sata bota mutum zai iya hakurin da'a a mafi wahala shine asabru anil ma'asiya mutum ya kame daga zina daga shan giya daga giba daga ƙarya daga zaluntar wani mutanen da ke sallah suke cika masallacin juma'a cikin su wani da motar da ya sata da kudin gwamnati ya zo cikin su wani da wata daba ya zo ne suka gama gulma cikin su wani ana gama sallar juma'a wajen gulma yayi cikin su anan masallacin juma'a wani zai dauke takalmin wani zai sace wayar wani zai dauke mashin din wani zai dauke motar wani waka asabru anil ma'siya yafi akan asabru ala ta'a na uku shine asabru alal adha asabru alal qada'i wal qadar wannan duk yafi wahala wata musiba ta same ka kai hakuri wannan dushi yafi wahala zai yiwu baka zina baka sata zai yiwu baka dauka kayan mutane zai yiwu baka zaluntar mutane amma wani yayi maka wani abu ka kasa hakuri ka wuce iyaka da bakinka in yayi maka kai mera mauta hafi farau zafi in ya gaya ma dai ka gaya mai uku ka kasa hakuri a ga fushi akan ka aka an taba ka wannan yafi komai wahala kuma shi yake samun mai wa'azi don shi Allah yace wasbir alama asabaka kai hakuri kan abin da ya same ka inna zalika min azmil umur lalle wannan yana cikin lamurra masu girma a samu mutum mai hakuri samun masu hakuri wahala yake da shi don shi wanda ya samu mata mai hakuri ya ji dadi wanda ya ta samu miji mai hakuri ya ji dadi wanda ya samu makwabta masu hakuri ya ji dadi wanda ya samu abokan mu'amala masu hakuri ya ji dadi mu'amala da mai hakuri yana da dadi sosai hakuri yana ƙara sa wayewar mutum ta fito fahimtar mutum ta fito wanda bai da hakuri kadan an taba haƙi ne zai ce shi ba a bashi ba shi ba a mai ba wata ran ko da yake magana ma ba ma haka bane da yayi hakuri da abin zai kawo mai amma sai ya kasance cewa ya kasa hakuri to ka zan mutum mai hakuri ya ake hakuri babban hakuri mafi wahala shine a taba ka na kaddara shine mafi wahala kawai mota ko ne zo ya buga maka mota wannan zafin da kake ji da bala'in da zakari hakurin yafi bisa ga wanda ya basata ko wanda ya kaza wanda ya zaluntar mutane wannan yafi wahala hakurewa saboda ganin kai wani yayi ma shi kuma mai cikakken hakuri gane kai Allah ya kaddara wannan abin zai same ni Allah ya kaddara zai same ni nayi hakuri na dauki kaddara ba nace duk wanda ya buga maka mota ka kyale shi ba wani iya buga maka mota kamar da Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa gara akai shi kotu domin me domin in ka buga mai mota ya buga ma mota ka kyale shi zai dauki sakaci ya buga ma wani mota
ita su kuma hukunci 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 ana yin su ne domin ya kasance wa'azi gare shi gobe kada ya je ya aikata ma wani kuma wani in ya ga wani ya buga ma wani mota an kama shi an tsare shi an ce sai ya biya shi ma zai yi tuki na hankali ba zai buga ma wani mota ba amma kai da aka buga ma wani mota in aka buga maka mota in kai hakuri kai da wani kaddara ta same ka rasuwar da rasuwar masoyi rasuwar aboki rasuwar makusanci asara dukiya wajen kasuwanci duk wannan yafi zafi hakuri ne yafi zafi akan ka hakuri baka saci kayan wani ba wani na iya hakuri bai saci kayan wani bai hakuri bai zage wani ba wani na iya hakuri bai yi zina ba wani na iya hakuri bai sha giya ba wani ya hakuri bai sata ba amma radda wani abu ya sa mai na kaddara ya dinga kuka ya dinga hargowa ya dinga to wani za a zai raki ne zai fito baka yana cikin abu mai wahala kai hakuri da wannan sannan ka san wanda yafi kowa rashin hakuri wanda yafi kowa rashin hakuri shine wanda bai sallah don shine hakuri mafi karanci a ce kana sallah shine wanda bai azumi don shi ku kiyaye ku gani karfi ba karfin jiki bane annabi sun sai ce laysa shadidu bi sur'ati innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadabi annabi yace mai karfi ba shine mai iya kada mutane ba shine mai mallaka kai ne wajen fushi lokacin da aka yi shine sabru ala qada'i wal qadar lokacin da wani abu ya same ka wani ma ba daidai ba ka hakure ka danne ka kyale to wannan shine mai karfi don shin mutane kake gani wanda yafi kowa karfi da doka karfe da kunda da komai in mun dan uwan shi ya suka gaya ta wayo Allah suna da dayawa au kamar wanda ai wanda gari da karfi imani ba da shaka alatin ko idan ake zuwa ba wani ne yake son mai gulmaka can ba yake ta nuna ka so sai ka gansu da yawa kake garin su wata kaddara ta same shi ya ta kuka ya ta hargowa mutum ne mai karfi ya kasa daurewa akwai mutane da ka gansu masu karfi amma azumi ya ta wahal da su ko wani ma ya ke azumi wani kuma baya da wannan karfi amma yana da hakuri na zuciya da in an yi mai yana dakewa to wannan shine mai karfi shine annabi ya ce mai karfi shine mai hakuri inda fushi ya same inda wata musiba ta same doka mu koya mu kan mu hakuri hakuri yana cikin abinda mai wa'azi da shi ba dole yana da shi ba wannan shine kaida za ta ce kai hakuri zai shi bai gaya maka bai da hakuri don haka kaka ga wata ina fada da wani ya buga min mota kace ba kai da kai bai wa'azi ai hakuri ba zai yi kai fi da hakuri yana ɗaya daga cikin abubuwan da don shi Umar bin Abdul Aziz yake cewa in yace mutum yace takawa ji tsoron Allah masu wa'azi da ita suna da yawa masu aikata ta ɗan kadan ne kowa yana wasiya da aji tsoron Allah kowa yana wasiya ayi hakuri amma mai hakuri zai yi mai jin wasiyar ne yake hakuri ke da hakurin ba mai fadin ayi wasiya ba kai ka zan biyu ka zan kana umuni da kyakkyawa kana umuni da ayi hakurin kenan kana hani da mummuna sannan kuma kana hakurin kai ga abin da ya same ka Allah ya ba mu hakuri akan abin da ya same mu Malam Hassan ya ce mu tsaya nan abinda muka fadi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe zukatan mu ya shafe alitafin mu ya kasa hakuri da mu isuwa don haka sai akwai tambayoyi to Allah ya saka malan alheri ya ba mu kuma hakuri mai tambaya ta farko an taba an sauna tambaya shikar ta gabata akan cryptocurrency to haka ne suna tambaya cewa ban Allah menene hukunci wannan cryptocurrency din a maharga ta musulunci saboda matasa da yawa sun fada cikin irin waɗannan businesses din duk wanda ke son ya san hukuncin cryptocurrency ya je ya samu fatawar Dr. Bashir duk abin da ya shafi finance kuma na zamani ban san wanda yake shi kwarewa a wannan fannin ba a Najeriya da yanzu don haka tana nan fatawa ta tana nan a Google kawai tana nan a YouTube wanda yayi Google zai same ta don haka duk abin da ya shafi abubuwa na financial transaction na wannan zamanin ban san wanda ya san su ba a Najeriya kamar Dr. Bashir zaka koyi samu fatawoyi ne zaku samu fa'ida sosai wallahu ta'ala alam wannan ce limami ne ya manta da Fatiha a sallah a raka'a ta biyu sai ce to zai gyara wannan sallah ya danganta duk wanda ya manta da Fatiha kafin yayi ruku'i to ya dawo ya karanta Fatiha sai ya dawo ya karanta Fatiha sannan yayi ba'diya in ya ga ya kaddamar da in ya kaddamar da in ya kaddamar da sura in kuma ya riga ya wuce to zai yadda wannan raka'a sai ya koma ranka wata raka'a wallahu ta'ala alam to shi wannan to abin da ka tambaya wai malam hadari da hadari kama gangan canza to za a yi buɗin baki ƙarfe 2 da rana ta soye
wani dan karami yaro ya taba yi wa da fatawa kwanaki bayan ji don me akai akai ya ta kafa min hujja da cewa to lokaci ni ce mai ai agogo an sa karhe nawa sai ce lokaci annabi ai babu agogo yana son sai ya kure ni da cewa na yarda da cewa idan hadari ya gita kawai lokaci annabi ne ba su iya gane a rana ta faɗi za ka a ga duhu kawai ya dauki azumi ba ka iya haka aje wa a'a ba za a yi haka ba yanzu muna da agogo muna da duk abubuwa da ke tabbatar daga lokacin da rana za ta faɗi gobe ga lokacin da rana za ta faɗi jibi don haka in lokaci bai maka sharuwa babu azumin ka don haka dole sai kai haƙuri ko hadari ya gitta amma a ƙaddara kana cikin daji inda baka da agogo sai hakan ta gitta sai kai yi tsammani ka kyautata zaton cewa rana ta faɗi ka sha daga baya ya bayyana cewa bata faɗi ba wannan akwai azumin ka amma kwata-kwata ka san za a sha ruwa karfe 6:52 ko da 3 ko da 4 ko da 5 ka zo kawai karfe 5:30 ka ga lushi kawai rana ana ruwa kamar da kila zamu yi samu akwai jahohin da ake tar ruwa cikin azumi kawai ka sha ruwan ka baka da azumi ka karya azumi da gangan wallahu ta'ala alam wanda ce mahaifiyar su ce ta fara azumi cikin Ramadana sai rashin lafiya ya kama ta kuma Allah ya mata rasuwa Allah ya jikanta sai ce ya za a yi da sauran azumukan da za a ranka musu ko kuma ya za a yi muna roƙo Allah ya jikanta ya jikan sauran waɗanda mahaifan suka rasu ya sa mu cika da imani don ta mu ta azumi idan mutum ya ɗauki azumi rashin lafiya ta kama shi a cikin azumi bayan ya yi 10 sai rashin lafiya ta kama shi sai aka yi sallah ce sai ya samu sauki sai ya ce yau zan rankawa gobe zan ranka jibi zan rankawa ya ce kai yau na ji ana rana ba zan ranka ba sai lokacin damina ya yi ko sai lokacin sanyi ya yi ana haka sai ya zo ya rasu to dole sai an ranka mai azumi ana biye shi ya kamata ya ranka bai ranka ba amma mutum ne wanda yake ya ayi 10 da shi kawai sai rashin lafiya ta kama shi sai ya zan bai da lafiya har 15 ta yi ya rasu har 20 ta yi har ƙare 30 aka yi wata ɗaya yana cikin rashin lafiya wannan ba a ranka mai na Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar shi kuma bai samu ayamin ukhar ba ayamin ukhar shi ne lokacin da ka ji dama kai mara lafiya lokacin da mai tafiya ya dawo to shi bai ji dama ba don haka bai da ayamin ukhar wannan ba za a ranka mishi ba wallahu ta'ala alam don haka kesin mai fika da ka fadi ga duka alama ba za a ranka mata ba wallahu ta'ala alam yace wanda sa sabbin tufafi idan zai sujuda saboda kawannan sai rauna sai ya jawo riga sai ya aza akwai laifi na taba ganin wani kasadin albani zare yana din alhaji ka sa riga ka kashe Allah ya baka Allah zai baka wata ka zo wani ga rigar ka kana jin wai ka rigar ta kai kasa yake ne ko ha ba in zaka bauta ma Allah ba a hana ka sa darduma ba a hana ka sa tabarma kai sallah ba amma ka zo inda babu ta meye na kame jiki kai da kasa aka halice ka cikin kasa zaka komawa kuma kana yin sallar ne domin ka samu rahama a cikin kasar bai kamata babu ma natsuwa cikin sallah watan maimakon hankalinka ya koma ga Allah hankalinka na ga sabuwar rigarka ba haka ya kamata ba in ma ka san haka za ka yi to gari ka dinga yawo da darduma ka dinga yawo da tabarmarka ya kasance kai sallah inda tabarmar take amma ko alama bai kamata ba ka zo kana wani nannade kana wani kame bai kamata ba wallahu ta'ala alam ita ma wannan tambaya wanda ke neman ka suna tsaye na ji ba san ya koma ne yin ta ba ita tambayar ta ke sakin ta aka yi a matsayin mata aure bayan an saki ta mijinta ji ƙara aure bayan ta cika idda sai mijinta ya maishe ta wai tambayar ta wa uwar gida wallahi wannan da yawa ake ta yi ko yanzu ina da ita a voice da ba an sa ba kuma gaskiyar lamari ba sani ba kawai ku je ku sol mai ɗinku don bikin bari kin fita kin dawo yanzu haka ina da ita a voice note na kasa an sa kuma zama da ban sani ba kawai philosophy ne kawai eh wala in ka sai da motar ka sai wata ka koma sowa wacce an mota harko irin waɗanda abubuwa ne kawai ba sama da ɗan gida ba can ku yi ƙuri'a a zaɓi ɗan gida tsakanin ku da mai gida wallahu ta'ala alam kai ka sani to ba mu ansa wai ya ce eh ok go ahead eh kuma cikin matsala ne Allah ya fi sai ya fi shi akwai alamun red daga ne wato mata ya nema saboda ilimin da zai fiye kuma sun fahimci juna iyaye da sun amince da shi kwarai da gaske amma kuma sai wasu ɗan uwa da abokai ne waɗanda ya yi da su kuma suna da makinci ƙarshe dai yanzu uwaye sun ci ba su ba shi
Na farko dai yana neman da Allah ya sa shi kenan. Na duk mai rasa da yau magana akan hukuncin makirci musamman wanda aka ce. Ji akwai status da riga akwai status da rigani yau da gashi status ne WhatsApp riga aboki na Malam Abdullahi Garo Kaya wata ta rubuto mai tambaya cewa danta ne ake sa prison duk aka sa shi prison duk Allah ta yi addu'a Malam ya yi addu'a Allah ya fidda shi sai Malam ya ce to amma sallahi da yayi aka sa shi sai gaba sai ta ce kuma kullu ko da yaushe ya fito kowa yake sai Malam ya ce Allah ya shi tabbaye kina mai tabbaye yace kawai sai addu'a ya dawo cikin wannan sace to kaga ai konan ai ba san mi kai ba su ga yaranka ba da ce ba ke ci ne zai yi kai adda wannan lahin don kai hakuri shawara da nake baka Ibn Kathir da yazo tafsirin cewa wa in khiftu wallahi tuksidu fil yatama fankihu ma qabalakum minan nisa'i sai yace abinda Allah yake nufi idan akwai marainiya da aka baka hannunka ajiya kana jin tsoron ba za ka yi mata adalci ba in ka awaita raka bata sadaki to sai yace fan nisa'u siwaha kathirun wannan jumla tashi na dade da har da jita kuma tana burge ni ina ba mutane shawara da ita duk mata da ta baka wahala ko yari da ka je ne ma baka wahala sai ka ce fan nisa'u siwaha kathirun ko har da ci wannan jumla mace ba ita ba yawa gare su mata suna da yawa don haka in an hana maka wannan kai hakuri ka je ga wata kawai kakka tsaya cewa wa'in su kai maka makirci sannan su wa'in na abukai babu inda ake makirci kamar da fadi kamar wajen neman aure sai kana neman aure wani ya je abokinka ya je ya nemi wannan matar ana haka da yawa wani kuma ya je ya kai ƙararka wani ya je ya ce kaza ya ce kaza masu haka nan su ji tsoron Allah kai ma ka bar kai abokaninka inda kake neman aure ba a haka in kana neman aure baka zuwa da abokinka in kai aure baka kawo abokinka inda ma abokinka bai da alaka da matarka wani na ɗaya daga cikin kurakurai da maza ke tai sai ya kasance mata ce tana da lamba aboki ne suna waya aboki ne na zuwa gidan baya nan da sauransu wanda yake wanda Allah ya kira amintacce shine mala'ika jibrilu muqa'in thumma amin wanda ake wa da'a ne a can kuma amintacce ne ba zai shigo ɗakin nana Aisha ba idan bata da dan kwali ba zai shigo ɗakin nana Aisha ba sai dai ya kira annabi ya fito raka kai awa ka ce abokinka na da lamban matarka abokinka na magana da matarka abokinka na shiga wajen matarka da kafin ayi aure da bayan ayi an yi aure dukkanin abukan nan ba su da kirki ku yi anniya da su wallahi ta'ala alam wallahi da haka ne wannan ke cewa malam mai azumi idan ya ce akai ba da baki ya hukunci azuminsa akwai azumin shi ya ce akwai wada baki musamman in ya hurge ta ta fito amma dai ya kusan ya nisanci sa baki ne a bakin shi a hannun shi a baki don zai yi akwai wata dauda ta wani gishiri akwai wani abu da bai kamata a ce irin wannan ya wuce mai ba amma dan ya cire akai fa a cire akai fa da bakin shi akwai azumin shi wallahi ta'ala alam wanda ya je karatu wani gari malam kwanan nan ya kasance wanda ya je karatu wani gari zai kasar har ya dawo insha Allah domin wannan matafiyi ne duk wanda ya je karatu India ko Ingila ko Saudi Arabia ko ina visa da aka bashi ta ya gama ya dawo ne sa face wanda ya je da niyya in ya gama ya yi aiki misali akwai mutanen da ke zuwa turai karatu da niyya cewa ko mun gama karatu za mu tsaya mu yi aiki wannan bai kasar tunar farko domin ya tafi da niyyar zama ne wani yana tafiya da niyyar zai je ya zauna ya samu passport din can ya zauna amma wanda ya tafi da niyyar karatu malamai sun yi sabani akan kauli biyu akwai masu ganin cewa zai yi kasar wannan shine fatawar Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen wata ran Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi ya taba zuwa jami'an musulunci ta Madina akwai tsanani da aka yi na wanda kowa sai ya fita sallah ana cire samun mutane ana bi hostel wanda bai fita sallah ba a dauki suna ne ayi kaza wannan shine tsarin university da Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen yazo sai dalibai suka kuta bai tambaya wanda yazo me hukunci wanda yazo karatu sai Sheikh yace yana kasar zai yi sai din na student appeal zai ta mutsa mai ce Sheikh zaka sa su bai ituwa sallah su kafa mun hujja da kasar za su yace wa in kana ko da haka ne kawai abinda hukunci na shari'a shine in sun ga dama za su tsaya su yi kasar akwai masu ganin ba su kasar duk wanda ya tafi karatu hukunci tsayuwa gare wannan shine ra'ayin Sheikh Nasiruddin Al-Albani Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana ganin misali wanda ya tafi NYSC ko ya tafi karatu wata university ya tafi da niyyar zama don haka ba zai yi kasar ba don haka sabani ne tsakanin malamai kuma wannan ra'ayin na Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi daidai da ra'ayin mazhabobi guda hudu duka cewa mutum wanda ya tafi irin wannan ba zai yi kasar ba amma dai yana iya kasar domin tafiya yake yi
sai lokacin da shi zai dawo in visa ce gare ta da expiring date wacce ba can zai dawoma ba kayyadewa da cewa kwana kaza wannan bai inganta ba cikin hadisai da inganta ta sarihin magana sai dai inganta ta istinbadi wallahi ta'ala alam wannan yana tambaya akan cewa ya sai aya da barkoru malam idan zai fitar da zakar su zan yi amfani da kudin da na sawo na so su ko kuma farashin da suke lokacin zakka kamar da aka tambaya shin aya da barkoru suna zakka ko ba eh wannan issue ba issue zakka aya da barkoru bane issue ugudu tijara ne watan saye da saisuwa kayan da basu da zakka misali kamar kayan lemu da aiba idan ka sai su kana sai suwa ana zakka da kudin da aka sai su lokacin zakka yayin yanzu mai lemu wanda yake da gonan lemu garayya noma lemu ba zai zakka tai ba eh wanda ba zai yi amma wanda yake so lemu daga wani gari ya kawo ya kasa yana sai suwa in lokacin zakka kudi ne tai sai ya kidan ya da wannan lemun daga rai na sai suwa don haka yadda zai yi shine zai kiyasta kudin su malamai sai sabado suna cewa yadda ya sau in ba su yi kasa ga yadda ya sau ba ya sau kaya na miliyan 2 ko da aka zo yayin sun koma miliyan 1 to zai zakka miliyan 1 to wasu malamai suna ganin in sun muce sun kai miliyan 2 da rabi fa zai zakka miliyan 2 wasu suna ganin zai yi zakka kima ta wannan lokaci wannan shine ahwat shine mafifita yayi zakka wannan lokaci in kuma yayi zakka abinda ya so shi ma kullun qalabihi jamu min alulama akwai malaman da suka yi wannan fatawa kuma shine dahir shine mafi karanci domin bai da tabbas in ko ya sai suwa ko ya ki sai suwa wallahi ta'ala a'lam shin wannan tambaya ba ta ci yayin to addu'ar da yake sai a gyara mun tambaya kai malam Allah da imam banci zal jalal da zul jalal ce na kana kan da masa duk tambayar a cikin karu a gami zul jalal ke ba ta ci kamar yadda yace haka ne sai ka rubuta addu'ar wani lokaci zul jalal yake wani lokaci zal jalal yake wani lokaci zil jalal yake kwanaki na kantar da hisbul muslim sai ni kawo addu'ar addu'ar fita gida addu'ar fita gida a ba ita ba ta ita gida bace alallahi rabbina tawakkalna addu'an mu ce eh ta shiga gida ce akan alaka lafin duk da bata inganta ba mislim muslim ya kawo hadisi abu dawud ne akwai dha'ifanci a istidadi ne bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna shine yake tanya misa ba a ce rabbuna tunda ana cewa rabbuna sai nika ga yayi jawa a ce alallahi sai a ce rabbi na shine ga nci yace mintu ai wasu na cewa rabbuna yace ba a cewa rabbuna akan wasale ne don haka akwai lokacin da zake cewa rabbuna akwai lokacin da ake cewa rabbana akwai lokacin da ake cewa rabbina akwai lokacin da ake cewa zul jalali akwai lokacin da ake cewa zal jalali akwai lokacin da ake cewa zil jalali akwai lokacin da ake cewa allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum akwai lokacin da ake cewa alhamdulillahi rabbil alamin don ka ya danganta daga wannan nahwu ne wannan grammar ce ta larabci ya danganta abin da ya riga zi zin ce ke canzawa ba jalal bane don haka wani ya kasance zul jalali wa yabqa wajhu rabbika sai a ce zul jalali wal ikram wani lokaci kuma yazo da in wani abu da yazo kafin zi sai ya kasance ya mai sai zul jalali wallahi ta'ala ta tambaya ta karshe tambaya mai alaka da su mallan hasan wai idan aka ba mutum aje kuɗin marayu ko ya samu yayin lura da kuɗin daga baya ina ka bukata mayar da kuɗin ko kuma zai aje ne babu lura da su lalle malam hasan kai kamata ka ansa wannan tambaya malam hasan ba mu san wanda ya fi shi tsantsa ne ba wajen ajiya sai a raba wasu wani abu ya taso kuɗin da ake gudanar da tafsiri ko na marayu a shekaro shi ka ajiya yanzu ana bukatar budget din da za a yi bana sai ya ce akwai naira 40 da bai suka rage ta da Allah gari waka fiye wani da naira 40 da bai ana bukatar ai budget 100 ka zaka mutu da naira 40 da bai to yana da wannan kokari shi kanje na gani ana ta rigima da shi akan canji bai canji yana kuka ba da kuɗin kuɗin rayu kuwa to neman canji bai canzawa wannan zahiriya tana da kyawu kwarai da gaske kuma muna son ta Allah ya saka mu da alkhairi yanzu wanda aka ba kuɗin marayu a jiya baya ranta kuskure ne da kuɗin marayu da aka baka da kuɗin da ajiya da wani ya baka duk baka rance rance sai in ka nemi mai su ya ranta maka amma haka dai ka yi rance ga kuɗin marayu da ba a san marayun nan ba to wannan baya halatta an baka ajiya ne akan mai amana aka baka
amana gani aka baka ajiya don haka baya halatta karanta baya halatta kai wani abu ni abinda malam Hassan ke yi na bashi fitawa ya ci gaba na ko canji ya kiwa kowa na yake suna ta rigima da mutane ya musu canji ya ce bai ko canji ka ki ka aje soyayya da yake domin abinda yake gudu kai musu canji su baka jabu ka ba su original kaka awwa marayu awwa marayu ba daidai ba don haka ka ci gaba da yadda kake yi wanda ake ba ajiya ku aje su amana yadda aka ba ku su ku doko su yadda kuke ku bai amana ta yi karanci a wannan lokacin doka koda yana halatta a yi canji kai kai saddu zari'a akwai abin da ke musaddu zari'a shine a tamna tsakuwa a ba a ya tsoro ko abin da ke halasta a ki domin kai ya kai ga abin da baya halasta wa subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika kumance da taimakon marayu do Allah taimakon marayu ana nana ta an saka dan kadan insha Allah muna nan muna neman account din da zamu sakawa insha Allah.